ka samu 'ya'yan tumfafiya guda uku, 'ya'yan tumfafiya guda uku ka binne a gidanka, ka binne su a cikin gidanka, albarkacin annabi da alƙur'ani. Wanda ya wannan, abinci ba zai taɓa yankewa a gidansa ba, abinci ba zai yanke a gidansa ba, albarkacin annabi da alƙur'ani. Kuma ko da baka da abincin, idan baka da abincin, idan kai haka, abincin zai samu da sauri a gidan naka, abincin zai samu albarkacin annabi da alƙur'ani. Wanda ya like ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin 'yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Sai kuma sirri na biyu akan tumfafiya, sirri na biyu akan tumfafiya. Jama'a, tumfafiya tana da baiwa, tumfafiya tana da baiwa, ba ɗaya take da sauran bishiyoyi ba. Tabbas ko sai dai mutum ya gaya maka ɗan abin da ya sani dangane da ita. Dan ita saboda kwarjininta, in dai idanka ya gano ta bayan magarba, sai zuciyarka ta fara ayyana maka cewa ga can mutum. Sai daga baya bayan ka ƙura mata ido za ka gane cewa lalle wancan ba mutum bane. Duk wanda ya san tumfafiya ya san wannan. Ka samu sassaƙen tumfafiya, sassaƙen tumfafiya sai ka daka shi, ka kankaro bayan sai ka daka yayi laushi, sai ka samu farin tsimma ka zuba a ciki kamar dunƙulen hannu haka, sai ka ɗaure, sai ka rataye a zauren gidanka, ko a zauren gidanka ko dai a ƙofar gidanka inda wani ba zai cire ba. Albarkacin annabi da alƙur'ani, idan kai wannan ba za ka taɓa yin mugun baƙo ba. Mugun baƙo dai ya zo gidanka, wallahi ƙarya yake, ba zai taɓa zuwa gidanka ba, balle ma ya zo ya cutar da kai. Mugun baƙo kun yi ban kwana da shi. Tabbas kuwa wanda ya like ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin 'yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.